da su mu haɗe kai duk gaba ɗaya domin mu zama mun kauna gwanin kudu arewa gaba ɗaya mun zama ƴan uwan juna wani haɗe kai ko ta ina mu daina kin juna da mu arewa haɗa da ƴan kudu sai mu zama guda mu zama masu faɗa a kai ne ba kaman baka ba da mu da su jama'a duka sai ku sani kasar mu guda idan ta watsi wai a ina ne za mu samu kula ƙauye da birane yankin mu zai mana kyau wata rana in dai kuma nana ku sani ba a giya mu wata gamba mutanen arewa da yan kudu ku ba ma ki zama a wuri ɗaya ba ƙauye da birane yankin mu zai mana kyau wata rana in dai kuma nana ku sani ba a giya mu wata gamba mutanen arewa da yan kudu ku ba ma ki zama a wuri ɗaya ba ƙauye da birane yankin mu zai mana kyau wata rana in dai kuma nana ku sani ba a giya mu wata gamba mutanen arewa da yan kudu ku ba ma ki zama a wuri ɗaya ba mutanen arewa da yan kudu yau batu muka zo muka a kan lamarin da ya shafi kasa ce dole zai yi bawo domin jama'a na kasa mu fito sako muka zo muka batun gada za ku ji ka tabbata a dole ya sa ku ji daɗi kawai da birane yankin mu zai mana kyau wata rana in dai kuma nana ku sani ba a giya ba wata gaba mutanen arewa da yan kudu ku ba ma ki zama a wuri ɗaya ba yakin namu in kuka duba nasarori daban mun samu fannin ilimi shafe mutanen kudu sun nemo akwai hikima dari matasan maza ba su cimmo ko in ce ba sun wuce saura bincike kirkira bayan mu ba kawai da magane yankin mu zai mana kyau wata rana tun dai kuma nana ku sani ba a giya mu wata gaba mutanen arewa da yan kudu ku ba ma ki zama a wuri ɗaya ba